wane ne sunanka? Kamar yadda kuka sani, sunana Baba Dattijo. Me wani Baba Dattijo kuma? Ka faɗa mana sunanka na gaskiya. Sunana Sadiq Salihu Abubakar. Okay. Menene aikinka? Ina fassara fina-finai daga wasu yarukan zuwa harshen Hausa. To kaɗan yi mana muryar ka muje. A koda yaushe nakan yi kokarin na dora yarana akan dan bana bin gaskiya da yin abubuwa a bisa tsari yadda ya kamata. Okay. Bayan Hausa, wane irin fina-finai ne kake fassarawa? Mun fi fassara fina-finan India. To kai, kana jin Indiyanci ne ko yaya? Wannan gaskiya ban iya yaran ba. Kana so ka ce mana baka jin Indiyanci? Ni ma kaina ina understanding yaran sosai. To kai wane irin mutum ne? Ni dai babban mutum ne. A yanzu kana iya yin murya kamar nawa? Wanda kusan yanzu sun kai muryoyi wanda nake za su iya kai ko 12 ko 13 haka. Okay. To mun gode. Wai kenan ko? Ya.